Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya muna muku barka da dare. Da farko mu ce Allah ya ƙara wa annabi daraja a wannan watan maulidi da ya shigo. Allah ya bamu albarkacin wannan wata. Allah ya bamu albarkacin wannan wata. To alhamdulillahi kamar yadda muka sani wannan wata na maulidi ya fara a manzila mai kyau. A yau Juma'a manzilan tana da kyau. Kuma manzila ce wanda yake yana da kyau a yi addu'o'i. Allah bai ba mu iko mun yi zauna karatu da wuri ba ne. A ƙa'ida karatun nan yana da kyau mu zauna ne da safe ko da rana. To Allah bai nufa ba sai yanzu da daddare. To amma duk wanda Allah ya sa ga wannan bidiyon a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati 10 sannan kuma a yi addu'o'i sosai a wannan dare. Wannan dare ce mai albarka kuma wanda yake da abin yanka ya ƙoƙari ya yanka ko da shagargari ne. A yau ɗin an so a yankan amma ko da gobe ne a yanka ga mai hali. A yi addu'o'i sosai manzila ce mai kyau insha Allah. Sannan kuma wanda yake so ya ƙulla wani abu na alkhairi ko fara wani business ko ƙullawa ko a cikin daren nan ya gani ya iya ko fara magana ne. Sannan kuma muna sanar da masu ba da talla lallai muna nan muna ta tsare-tsare na amsan talluka kuma muna sanarwa masu son su ba da tallan ƙofa a buɗe take a kowace irin haja kowace irin sabga kake so a tallata maka don neman kasuwa insha Allah. Sannan masu fassarar mafarki za ku iya turo mana ta comment section insha Allahu za mu fassara muku. Kamar yadda kuka sani muna tattaro tambayoyi ne na comment section na Facebook na pejinmu na Facebook da TikTok da WhatsApp da YouTube da Instagram da kuma Snap. To muna tattarawa ne. Sannan kuma wanda aka musu haihuwa za ku iya mana magana mu faɗa muku irin sunan da ya dace da ɗanku wanda zai samu ɗaukaka kuma ku samu ɗaukaka. Ma'ana wannan bincike na sirrin ruhi da muke na haihuwa za ku iya ba mu in an muku haihuwan ya mace ko namiji in Allah za mu faɗa muku sunan da idan kun sa yaron ko yarinyar zai samu ɗaukaka kuma daga shekaran Allah zai ba ku albarka. Sannan manoma muna da taimako na ɓangaren manoma. Insha Allahu in kuna so ku samu albarkan noma da amfanin noma ko kuma wani abu ya kamata ku shuka wanda zai samu ɗaukaka da buɗi. Sannan kuma masu mu'amala wanda za su ɗauki yaron gida ko uban gida ko kuma shiga wani sabga da wani ko haɗa gwiwa shi ma akwai wannan bincike na sirrin ruhi wanda za a faɗa maka sunan da ya cancanta ka ɗauka a cikin mutanen da ka kawo wanda za ku samu ɗaukaka ko kuma wanda kuka kawo sunan ya dace saboda wani ka ga duk yanda kake so da shi ku ƙaru da juna idan ka jaye sai kun ta shan wahala karke sai an rabu babu daɗi. To irin wannan matsala ce ta sanin wato sirrin ruhi da ba sani ba. Sannan kuma jarirai da aka haifa kun san ana cire wani abu belu hakiya to Allah da mu muna da magunguna muna da taimako da muke bada wanda ba za a cire ma yaro hakiya ba yana jariri kuma zai rayu lafiya lau wannan za ta narke wannan yar wuya da suke ce mata za ta narke in Allah da kuma yaronka idan mun bashi wannan laƙani zai samu basira da lafiya insha Allahu ga wanda aka musu haihuwa. Sannan kuma amma shi ana ba da shi ne kafin ranar suna. Sannan kuma mai tambaya na farko shine Shamsu mahaifiyansa Indo ma'ana mahaifiyansa Aisha kenan yace yana son ya san burjinsa idan ku ji an ce Indo ko Shatu duka ana nufin Aisha ne. Sannan kuma burjinka a ƙarabu ne. Sannan kuma akwai Lawal da Fadima shi ma ya tambaya akan maganar aure. To lallai wannan auren 6 ne. Lawal da Fadima ina ga auren 6 ne. Kuma wannan auren zai wahala auren nan zai yi wahala. Zai wahala a yi wannan aure. Lallai kam zai wahala a yi wannan aure idan ba a yi ba. Yawwa sannan kuma wannan shekara in Allah yadda za ka samu alkhairi cikin yardan Allah kai malam Lawal kenan. Sannan kuma akwai Abdulaziz
Abdulaziz da Ruƙayya auren gidan ɗaya ne. To gaskiya shi wannan Malam Abdulaziz mijin Ruƙayya a tun a lokacin baya yana ɗan samu ba laifi amma asara da lalacewa. Shi dama kuma auren ɗaya mafi tari idan mutum samunsa na ja baya in dai ba da sirrin ruhi ba ne a auren. Yawwa to samu na ja baya kaga samun ya ƙi gaba. Yawwa sai mai ƙarfin addu'a yake tsira. Sai dai kuma ɗan sanda da irin sojoji ana ittifaƙin suna iya samun ɗaukaka da auren ɗaya. Sannan kuma insha Allahu shi wannan Abdulaziz da kuɗi suke yawan lalace masa. Insha Allahu daga yau ɗinnan da muke magana zuwa shekara in Allah da zai samu kuɗaɗe masu yawa zai dinga samun alkhairai masu yawa. Yawwa amma idan ya dage da addu'a in kuma bai dage da addu'a ba za su iya lalacewa. Kuma muna ba su shawara da ya ƙara aure. To sai Amina basis Aminu akwai mai suna Aminu da kuma Ruƙayya. Wannan sunansa Aminu da Ruƙayya to auren tara ce. Yawwa lallai akwai sirrin ruhi a ciki. Yawwa sai dai kawai akwai samu zai dinga samun kuɗi. Saboda wannan sirrin ruhi in mai addu'a ne sai dai za su dinga lalacewa. In kuma mara addu'a ne zai fuskanci mugun talauci. Yawwa saboda ita rashin musharaka tana da matsala kamar yadda muka gaya muku musharaka duk wani wanda kaga ya shahara a duniyan nan ko a ƙasanku ko a garinku ko a duniyan nan duk wanda kaga ya shahara an san shi to aurensa musharaka na da kyau. Sannan duk wanda ka gan shi da kuɗi ga kuɗi iya kuɗi wani za a gan shi da kuɗi iya kuɗi amma na hisan aure ne amma kuma ba za ka ji ya shahara ba duk kuɗinsa sai dai wani iko na Ubangiji. Ba za a ce babun ba amma yana da wahala tunda wani burijinsa mai shahara ne Allah ya ma burijinsa baiwa ta shahara amma fa yana wahala kai ta ƙirga shahararru za ka samu yawanci auren musharaka na da kyau. Ita kuma auren da babu musharaka ko mutum ya shahara sai ta zo masa da hau wani kaga an yi ajalinsa wani kaga wani ibtila'i ya same shi na rayuwa wani ya gidan yari wani a kaza gashi shi nan za ka ga abubuwa dai da dama. Wani a kasuwansu ne kuɗin mutane ya hau kansa a ɗaure shi kuɗin mutane sun hau kansa dukka gashi nan wani a aiki ne ya shahara aikin ta zo masa da hau a ce ya yi kaza a ma'aikata ko kamfani to duk irin wannan. Amma dai gundarin shaharar da take madawwamiya duk kai ta ƙirga shahararru a ƙasanku ko garinku a kowane fanni da malamai ne sarakuna ne masu kuɗi ne 'yan siyasa ne mawaƙa ne duk kai ta ƙirgawa za ka ga musharakokin na da kyau. Sannan kuma shi wannan Malam Aminu ka mai da hankali a ɓangaren kasuwanci ka ƙara aure sai ka samu mace mai suna Aisha. Allah da komai zai kyau sai kuma Adamu basis Halima. Adamu da Halima auren gidan ɗaya ne. Za a dinga samun yawan rikice-rikice. Akwai matsala a harkan kuma samu. Lallai wannan yana da kyau ka ƙara aure. Mai suna Adamu yana da kyau ka auri Maimuna ko kuma Fadima muna yawan faɗa. Akwai ɗaukaka a wannan haɗin fiye da inda ake zato. Yawwa in dai ana addu'a akwai shahara. Amma fa in mutum baya addu'a auren zai iya rabuwa saboda makirce-makirce da munafunce-munafunce da za a dinga shigarwa a cikin gidan auren. Duk da cewa wani lokacin ko kuma a masa abubuwan da harkokinsa zai dinga taɓuwa amma in yana tsaye da addu'a zai shahara. Amma ko ya shahara in baya addu'a sai a iya kashe masa auren ƙarshe kuma ka ga mutum shaharan babu ita. Allah shi kyauta. Sannan kuma akwai kaga auren biyar suna da yawa wanda suke shahara a auren biyar. Akwai duk mai suna Umar ɗin da kaga ya auri Hafsa shi ma biyan ne za ga ya shahara. Duk irin su ga su sunan dai muna ta kawo misalai. Sannan kuma akwai Kabiru shi kuma yawwa su kuma wannan Adamu da Halima da duk wanda ma yake neman wani ƙarin bayani ko sanin burijinsa to ya magana a WhatsApp. Yawwa da duk wanda ma yake da buƙatar binciken tafin hannu ne binciken fassarar mafarki ne
wanda ya ga ba zai iya comment ta comment section ba to ya magana ta WhatsApp insha Allahu za a masa. Akwai kuma Kabiru Basir Firdausi, Kabiru da Firdausi shi kuma auren huɗu ne, tabbas za a dinga samu a wannan auren huɗu na Kabiru da Firdausi in mai addu'a ne, za a dinga samun manyan kuɗi idan ana addu'a. Amma yanzu komai nashi ya tsaya cak sabida rashin dafa'i. Wannan za ka iya magana in Allah ya yarda mu baka taimakon da ta dace. Sannan kuma burujin Kabiru Ƙausu ne, ya nemi a faɗa masa burujinsa, ita kuma matan Aƙarabu. Yawwa, ka ga idan ba a kai hankali nesa ba za a dinga samun ɓacin rai. Da ma a ce shi ne Aƙarabun ita ce Ƙausun da sauƙi, shi ma ɗin sai dai zaman haƙuri. Amma wannan in ba a kai hankali nesa ba sai yanda Allah ya yi. Sannan kuma Nasiru da Ruƙayya a wannan aure akwai sirrin ruhi sosai. Amma abin da yake samu dai baya isa kashewa sabida duk abin da ya samu yana rushewa. Amma insha Allahu shi ma wannan shekaran zai samu ɗaukaka da buɗi fiye da tunani idan ya dage da dafa'i. Rashin dafa'i ne yasa kuɗin ke lalacewa. Amma in ya dage da dafa'i za a samu ɗaukaka. To sannan kuma akwai Siraj mahaifiya Munirat burjinka Usud ne, namban sa'anka namba 1. Lallai duk abin da za ka yi in account number ne ya kasance mai namba 1, yawwa ya kasance mai ɗaya da yawa. In shago za ka kama shago namba 1. Ka dai kasance ko abu in za ka yi kai 1000, 100, 11 irin dai wannan. To account number in za ka buɗe su Palmpay da Opay in kana amfani da wannan za ka ga ɗaukaka. To sai kuma kalan da ya dace da fentin gidanka ko kuma kalan sutura wanda in kana sa za ka samu buɗi da ɗaukaka. Akwai golden shine wanda yake ruwan zinare ko, akwai kuma lemon, akwai kuma wanda yake ja mai haske haka, akwai kuma ruwan ɗorawa insha Allahu. To mai tambaya na 9 na ƙarshe shine yace yana so a fassara masa mafarkin kaza. To shi fassarar mafarkin kaza yana nuni da mutum zai auri mace mai siffan Fulani kuma tana da ilimi na tantabaru ne mai siffan Fulani. To wannan dai zai auri mace in ma dai mai siffan Fulani ta zo to za ta kasance mace ce mai ilimi zai aure ta amma ba ta da hankalinta ƙanƙani ba, tana da ƙarancin hankali. To wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum warahmatullah.